Kamar yadda ka sani kafin yanzu 'yan bindiga ba a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ba. Sannan kuma akwai jiragen yaƙi da gwamnatin Najeriya ta siyo da ake kiransu Super Tucanos. Bisa ga yarjejeniyar wannan amfani da Super Tucanos idan ba 'yan ta'adda ne kawai za ka yi amfani da su da wannan Super Tucano ɗin domin ka yaƙe su. To hakan ya kawo matsala gaya a lokacin da aka kawo su babu damar da za a yi amfani da wannan jirgin a kansu. Kuma gashi suna da yawan gaske da kuma yanayin yadda suke tayar mutane da hankali da kuma ci gaba da kawo matsalolin tsaro. To ayyana su da kotu ta yi a matsayin 'yan ta'adda wanda an yi abin da ake kira gazette, wato an shigar da shi a wani kundi na gwamnatin tarayya wanda ya ba da dama da ita yanzu rundunar sojojin Najeriya ke amfani da wannan jirgi mai suna Super Tucanos. Kamar an jima ana ta roƙon shugaban Najeriya ya amince a kira waɗannan mutane 'yan ta'adda amma bai ba sai a wannan karan, me yasa kake gani aka samu wannan jinkiri? Ayyana kungiya a matsayin ɗan ta'adda yana da ƙa'idoji wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana. Za ka iya yin abu a ƙasanka amma saboda muna da yarjejeniya da kuma haɗin gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya, idan ka yi abu tana iya cewa ka yi shi ba bisa ƙa'ida ba, yana iya kawo matsaloli na tattalin arziki ko ma na taimakawa da harkokin kayan yaƙi a ƙasar. In ka ayyana su akwai yanayin da zai kawo wayanda wasu za su zamanto ba su aikata laifi ba amma yana iya saka su a cikin wannan tsari ba tare da an yi nazari da ya kamata a kai ba. Shi yasa gwamnati ta ɗan ja kafa ta nazarci abin, aka fitar da tsarin da zai fitar da ba da damar da za a iya yakar su. Wasu Fulani suna zargi tun kafin yanzu cewa 'yan banga da jami'an tsaro ma su ba su cikin mutanen nan masu ta'addanci amma kuma ana far musu. Anya babu zulumin cewa wannan furuci na shugaban kasa zai iya ƙara rura wannan abu? Zai iya ƙara rurawa ta wani bangare, zai iya hanawa ta wani bangare. Dokar cewa ta yi ko da kana zargin shi dan ta'adda ne kuma ka kai mashi farmaki, amma lokacin da kai mashi farmakin baka same shi da bindiga ba, cewa aka yi kar a kashe shi, ko da jami'an tsaro ne ma kar su kashe shi, su kama shi in su kawo shi kotu ce mashi hukunci. Amma idan a daidai lokacin da yake aiwatar da wannan aikin ta'addancin ne, yana dauke da makamin yake ta'addancin, to a wannan lokacin an yarda jami'an tsaro su afka mashi. Ayyana 'yan bindiga nan da shugaba Muhammadu Buhari ya yi a matsayinka na masanin tsaro, kana da ƙwarin gwiwa cewa za a cimma nasara? To alhamdulillahi, kamar na ce mutane irin su Bello Turji wanda an san shine kusan a ce shugabansu yanzu, saboda tsoro da kuma firgici da irin yanayin lugudan wutan da wa'annan jirage da kuma ayyana su a matsayin 'yan ta'adda da aka yi, ya sa ya ba da sanarwa ga duk wani wanda yake kakashin shi cewa a saki duk wani wanda aka kama